alfa mai waka ne yake wakar ADP mutan kasa, mai littafi mutan kasa taken alkhairi ga 'yan kasa. BADP mutan kasa, jahilci zai kau gaba daya. Babu jam'iyyar mutan kwarai ADP jahilci za ya kau. Mai littafi ake batu taken alkhairi ga 'yan uwa. Malam Sha'aban Sharaɗa ya ce mi ADP da karuwa. Babu jam'iyyar mutan kwarai ADP jahilci za ya kau. Mai littafi ake batu alheri taken ta 'yan uwa. Malam Sha'aban Sharaɗa ya ce mu bi ADP da karuwa. Allah sarkin mijin uwa da uwar da diyar ta bai daya. Mai fin da tsiro cikin ƙasa ko da dare ko da safiya. Mai share duka damuwa kumfa ya kunu wucewa tsintsiya. Allah mu ne mutan ƙasa Najeriya mun kasa juriya. Da bala'o'in cikin ƙasa yaye mana Allahn gaba daya. A daina yawan zubar jini da na fili har da baɗini. Allah mun tuba kai mana domin annabi ba mu garkuwa. Mu jam'iyyar mutan kwarai ADP jahilci za ya kau. Mai littafi ake batu alheri taken ta 'yan uwa. Malam Sha'aban Sharaɗa ya ce mu bi ADP da karuwa. Hankaka mai farin gaba tsari nai bai kyau da shamuwa. Kowa ya yarda gashi nan layin hula barwa kokowa. Mu bi ADP mutan kasa mai littafi zai fi kyautuwa. Ko da kaya abushiya ta jikin begu wata fulun kuwa. Mu bi ADP mutan kasa tasirin ilimi da karuwa. Dan kulla shiri da shakuwa da makota haka da 'yan uwa. Mata da maza mutan kasa mu bi ADP zai fi kyautuwa. Mu bi jam'iyyar mutan kwarai ADP jahilci za ya kau. Mai littafi ake batu alheri taken ta 'yan uwa. Malam Sha'aban Sharaɗa ya ce mu bi ADP da karuwa. Yaƙi ɗan zamba ne kwarai yin nasara zai kyau ga ɗan gida. A kada a rawa ana fadin sai kalwar matan cikin gida. Duka mai haƙuri yana yawan nasara zani faɗi na jandada. Mu bi ADP mutan kasa yanki lardi har gida. Mai littafi shirin ta tsafta yi shiri ku faɗi ku jaddada. Ga alheri mutan kasa mu bi ADP mutan kasa. Da kudin da arewa bai ɗaya mu bi ADP zai fi kyautuwa. Mu bi jam'iyyar mutan kwarai ADP jahilci za ya kau. Mai littafi ake batu alheri taken ta 'yan uwa. Malam Sha'aban Sharaɗa ya ce mu bi ADP da karuwa. Zane an bar wa zabuwa ta yi gadon dangin ta gata nan. Gonar sama ba ta shukuwa in kuma za ku yi ga ku gata nan. Wani ya yi shuka gaban makwarwa ta tone ga irin ta nan. Bana ADP ake hari lokal gammiyar har jihar mu nan. Da kasar kwata gaba daya min yi shiri layin mu ga mu nan. Mai littafi shirin mu nan. Alheri gashi nan. Sai dosowa yake yi mu dau ADP zai fi kyautuwa. Mu bi jam'iyyar mutan kwarai ADP jahilci za ya kau. Mai littafi ake batu alheri taken ta 'yan uwa. Malam Sha'aban Sharaɗa ya ce mu bi ADP da karuwa. Mu bi ADP mutan kasa da Kano kwata gaba daya. Mu bi jam'iyyar mutan kwarai jajirtattu masu gaskiya. A batun gwamnan jihar Kano mu bi Sha'aban dan bai da shariya. Ga Rabi'u Bako mai gida mai yakana marashin ashariya. Dan Albasu dan jihar Kano sage